asiri ne na warware sammu. Wannan asiri ne wanda in dai kana so ka warware sammu a jikinka ko a jikin wani ɗan uwanka ko a jikin wani naka, to ga asiri wanda za ka yi warware sammu ko ya shekara 100 a jikin ɗan adam, za ka iya warware sammu da wannan asiri nan take. Kuma mutum a cikin awa ɗaya ko da mutum baya iya tashi tsaye, zai miƙe tsaye da izinin Allah. Wannan asiri ne wanda za ka iya warware sammu. Ko kana kasuwanci shekara da shekaru ba ka samun ci gaba, ba ci gaba, babu ɗaukaka, babu farin jini, babu kwarjini, kana tunanin ko jifanka aka yi to ka aikata wannan asiri domin ka samu waraka. Ko kuma a ce mutum yana can kwance, wasu su ce iska ne, wasu su ce mayu ne, wasu su ce jifa ne, wasu su ce to a daure a aikata wannan asirin. Ko kuma mutum ne zai yi aure, daga yin aure kana yin aure sai harkokinka su lalace, su taɓarɓare. Wasu su dinga cewa ka auri mai farar ƙafa, wasu su dinga suka suna faɗin maganganu, to ka daure ka aikata wannan asirin. Ko kuma duk jarin da aka baka da ka sa kasuwanci a gaba sai asara ta dinga biyo baya. A ce duk lokacin da ka sa hannu a kan wani al'amari sai abin ya zama asara. Za ka saro kaya ka ga kamar riba ce, sai ka saida sai ka ga ashe faɗuwa ce. Ya zama duk wani abu da ya zama na in dai ana zaton akwai jifa ko sa hannu ko baki ko miyagu ko iska, to a daure a aikata wannan asirin. Ko rashin lafiyar da aka rasa gane kanta, an yi maganin, an ƙi warkewa. Kowacce kalar larura ce, duk matsalar ka daure ka aikata wannan asirin. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum fadhkuruni adhkurkum wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummarmu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Mutanen ƙasar Turkiyya, Istanbul, mutanen Egypt, muna godiya sosai yadda kuke bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Idan kai ko ke baƙo ne sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku danna mana ƙararrawa, ku danna mana liking, ku yi mana sharing. Muna godiya sosai. Yau muna ɗauke da asiri ne na warware sammu, ko a jikinka ko a jikin wani ɗan uwanka ko a jikin wani naka. Kowane ne, duk wani al'amari da ya ci kurkuɗi ana tunanin akwai jifa ko sa hannu ko wani abu, to a daure a aikata wannan asirin. Yadda ake yin shi, ana samun fararen zabi guda 12, fararen zabi shekararru mazaje guda 12, sai a zo a rubuta sunan wanda ake tunanin akwai wannan matsala a jikinsa, sai a rubuta sunan shi a jikin baƙar takarda. Yauwa sai a naɗe a ɗaura jikin carbi. Yauwa sai a fara lazumin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Za a yi lazumin ƙafa 100 da 20 da 40, sai a yanka zabin nan a sadaukar da su ga mutum 40. Subscribing da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribing. Muna godiya.